Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na bitar labarun makon jiya. Yau ma mun zo ɗauke da wasu sabbin labaran makon jiyan wanda ni Mubarak Hamisu tare da Ruqayyah Albarkawa za mu gabatar. A cikin labarin makon jiyan za ku ji cewa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya. Wata babban kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da belin naira miliyan 200 ga kowanne ɗaya daga cikin iyalan tsohon babban lauyan Najeriya kuma ministan shari'a. Sannan za ku ji cewa gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya bayyana cewa ya kamata a ɗan takarar shugaban ƙasa a zaben shekarar 2027 ya fito daga kudancin Najeriya. Daga ƙarshe kuwa za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tura jakadu 65 a ofisoshin jakadancin Najeriya a sassan duniya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabon Sufeta Janar na rundunar 'yan sandan Najeriya, Olatunji Disu, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a ranar Laraba. Rantsarwar da ta tabbatar da fara aikinsa a matsayin shugaban rundunar 'yan sandar ƙasa. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da rantsarwar, inda ta ce an gudanar da ita ne domin miƙa ragamar jagorancin rundunar ga sabon Sufeta Janar ɗin. An bayyana cewa sabon shugaban 'yan sandan zai jagoranci ƙoƙarin ƙarfafa tsaro da inganta ayyukan rundunar a faɗin ƙasar, tare da ɗaukan matakai da za su taimaka wajen yaƙi da manyan laifuka. Wata babban kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin naira miliyan 200 ga kowane ɗaya daga cikin tsohon babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami da matarsa Asabe Bashir da kuma ɗansa Abdulaziz kan zargin halasta kuɗaɗen haram da ya kai kusan naira miliyan 8 da ɗoriya. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ce ta yanke hukuncin bayan da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gurfanar da su a gaban kotu kan tuhume-tuhume da dama da suka shafi zargin aikata wannan laifi. Kotun ta umarci waɗanda ake tuhuma da su kawo masu tsaya musu biyu kowannensu, waɗanda dole ne su mallaki gidaje da aka gina a yankunan Maitama ko a Sokoro a Abuja. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umar Fintiri ya bayyana cewa ya kamata ɗan takarar shugaban ƙasa a zaben shekarar 2027 ya fito daga kudancin Najeriya. Fintiri ya yi wani jawabin ne jim kaɗan bayan sauya shekarsa zuwa jam'iyya mai mulki wato APC. Ya ce yin hakan zai taimaka wajen tabbatar da daidaito da adalci a tsarin siyasar ƙasar. A cewar sa, tsarin karɓa-karɓa tsakanin arewa da kudanci na da mahimmanci wajen ƙarfafa ƙasa da kuma tabbatar da zaman lafiya a siyasar Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tura jakadu 65 zuwa ofisoshin jakadancin Najeriya a sassa daban-daban na duniya, a wani mataki na ƙarfafa wakilcin ƙasar a harkokin diflomasiyya. A wata sanarwa da Bayo Onaniga, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkan yaɗa labarai da sadarwa, ya fitar, ya ce jerin sunayen ya ƙunshi jakadu 31 waɗanda ba ma'aikatan diflomasiyya bane na dindindin ba, da kuma 34 ma'aikatan diflomasiyya na ƙwararru da Majalisar Sanatoci ta Najeriya ta riga ta tabbatar da naɗinsu a watan Disamban shekarar da ta gabata. Labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umar Fintiri ya bayyana cewa ya kamata ɗan takarar shugaban ƙasa a zaben shekarar 2027 ya fito daga kudancin Najeriya. Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabon Sufeta Janar na rundunar 'yan sandan Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da tura jakadu 65 zuwa ofishin jakadancin Najeriya a sassa daban-daban na duniya.
Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da belin naira biliyan 200 ga kowane ɗaya daga cikin tsohon babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami da matarsa Asabe Bashir da kuma ɗansa Abdulaziz. A madadin ma'aikatan MMC Hausa musamman wanda ya tace labarin Abdullahi Muhammad Rabiu Mararrabar Jos, sai ni Mubarak Hamisu da na shirya kuma na gabatar tare da Ruqayyah Muhammad Albarkawa. Muke cewa a kasance lafiya.